Assalamu alaikum warahmatullah. Yan wa da fatan kuna lafiya, alheri kai muku labarun kasar mu Niger da kuma ma har Amurka da sa gaban da har yanzu bata ma Nigeria ba, muna ƙara maimaitawa da yan uwan mu Nigeria su tashi tsaye. Sannan kuma da bayanin aikin sojawan mu na Niger na cikin sati daga ranar 23 zuwa 29 da kuma zancen siyasan kasar mu Niger. Sai Bazoum mu dai sai Bazoum. Me yake cewa ma? Sai Bazoum mana mai rauni shugaban kasa demokrati kamar Eli mine ne ya ne sai Bazoum kaji sai Bazoum ka san da cewa komai zai kare gobe, yau le 1 Abril, gobe komai zai kare. To tsaya ma kai, wai mine ne yasa kuka ki jinin Bazoum? Me ya muku? Kun tsani mutum bawan Allah, mine ne sababin kun ki jinin shi? A'a ba bakin Bazoum muke wai shi Bazoum personal kin shi ba shi mutum, a'a. Amma yana da kyau mu gane Bazoum da aka hambare shi yau kenan kusan shekara 3 har yanzu da 'yan siyasa masu goya mashi baya da turawa masu kawo mana yaƙi da 'yan yawo har yanzu cewa suke shine shugaban ƙasa. To makamin da yake da shi shine haɗari ga ƙasar mu Niger. A sake shi maƙiyanmu za su sake aiki da wannan makamin nashi don su je su kawo mana yaƙi, kuma in aka yi katari aka sake shi suka hida shi daga ƙasa, ministorin harkan wajen shi suna waje, suna iya kenan yin hukuma, kenan sai ya zama to a Niger akwai hukuma biyu, kuma mun san cewa turawa hukumar da take waje ita ce take gyara su mai basu arzikin ƙasa, ita ce za su koya ma baya su kawo mana mugun abu, ba wai dan Bazoum bane, a'a shi makamin shi haɗari ne, ba wai shikin bane, kenan dai ka gane. To idan mandan shi ta ƙara ya lede gobe kenan ka ce ko ya ne za a yi menene zai biyo baya? Bayan lede banda gobe a takaddance zancen demokrasiya na ya ƙare. Ko sai na sun saki Bazoum zai zamanto kamar shi kamar kai tsohon shi sunan shi dai tsohon shugaban ƙasa, ka gani kenan haɗarin da za a kawo mana na wajen demokrasiya nan mun gama da shi alhamdulillah. Ba wai zai ce ba komai shi kenan an kare, a turawa ne akwai hanyoyi na ta'addanci da wasu kumtata da za su rika samana na harkan economy da sauransu, amma zancen dai su rika koke-koke kamar yadda muka ga Union European shekaran jiya nan ya je ya ce wai a saki Bazoum dan yana democratic kamar Eli democratic ne aka zabe shi, daga gobe abun nan ya kare gaba daya, sai dai su nemi wata hanya, kuma insha Allah hanyoyin duka da za su bi Allah zai kare mu daga makircin su. To Allah ya hudo shi lafiya, Allah ya hudo shi lafiya, za mu gani. Idan aka saki Bazoum ban ce ma za a sake shi ba fa, wannan abu ne a hannun hukumar CNSP da su General Chani. Idan aka yi katari aka saki Bazoum ya hito ya fara wai koke-koken shugabancin shi da wani abu, muna da Mama Usman mun san cewa zaben nan duk wanda